cire waɗannan rungiyoyi wanda za a yi kokari a yi amfani da su domin cimma abin da zai ma addinin musulunci zagon ƙasa ko abin da zai rusa abin da shari'ar musulunci ta zo da shi na wato tsaftace al'umma da kiyaye haƙƙin al'umma da tsaftace da yaƙi da alfasha da yaƙi da munkari. Wato rundunar shaitan istahwaza alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbush shaitan. Wan shaitan wato ya riga ya mamaye su, ya mamaye tunanin su, ya mantar da su ambaton Allah. Waɗannan su ne rundunar shaitan. To mutum masu yin wannan kungiyar su guji wannan, su sanya wannan ayar wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, shi ne unwanin su. Kuma abubuwa da za su yi wanda ya shige musu duhu su rinka tambayar malamai, su rinka tambayar malamai. A cikin tarihin musulunci an yi irin waɗannan ƙungiyoyi ɗin, musamman na samari, ƙungiyoyin alfutuwa, kamar irin abin yanzu na gama ba a yi, yanzu sai 'yan ƙungiyoyin ake. Amma da ai akwai ƙungiyar 'yan scout da ake yi lokacin, akwai lokacin da suka shahara ana yin su sosai, wanda zai ɗauke tunanin yara, tunanin samari daga suje suna ta yin ɓarna. Wannan scout ɗin zai sa su suna jarinta, suna gwada ƙarfin jikinsu. Amma yanzu kuwa an da kofar da mutane sai dai a zauna a gida, sai dai su ta sun tsaya daga su, sai computer, sai television, sai sa 'yan yahu suka yi yawa. Domin duk wanda suka zauna a cikin wannan babu wani nishaɗi da za su yi, sun maida tunaninsu da baki ɗaya wato a kan wannan abin da ke tsakaninsu da wannan screen ɗin, ko na wayarsu ko na computer su. To sai kuma idan babu ambaton Allah, babu kuma wani abu wanda yake zai sanya su zo su cakuɗuwa da haƙiƙanin rayuwa, sai shiga cikin kawai inji da computer. To wannan shi ma dole ya musu mummunan tasiri a rayuwa. To an yi shahid, an yi irin waɗannan ƙungiyoyin alfutuwa waɗanda malamai sun yi bayani a kan ƙa'idarsu, kamar maganganun Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da yawa a kansu. Kuma dai ya gina ne akan wannan ƙa'ida ta wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan shi ya ce malam Allah ya ƙara maka lafiya da imani, ya kuma ji kan hajjiya. Amin. Dan Allah, menene tafsirin wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha? Dan na jima su boko suna cewa wai rana a tsaye take ba ta motsi a sharuwa lafiya. Wato wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, la rana tana tafiya zuwa ga matabbatar da aka sanya mata. To duk wanda ya ce rana a tsaye take, daga cikin wanda suka ce kuma daga ilimi ne, to wannan shi ma iliminsa riƙagge ne. Bal abinda Allah ya yi ishara a cikin Alƙur'ani da kan cewa kullum fi falakin yasbahu, kowanne yana cikin falakinsa yana iyo. Saboda haka da rana da wata da dukkan da ita kanta duniyar, kowanne yana tafiya a cikin falakinsa yana iyo. Saboda haka rana ba a tsaye take ba, tana da falaki da take tafiya a kansa, kamar da dukkan taurari suke. Falaki hanya kenan, hanya kenan shi ne wato yanzu kaga duniya ai tana da falakinta wanda suke juyawa, take kewayen rana, wanda take gama juyawa gabaki ɗaya a cikin kwana 365 da rubi'i, kwana 365 da rubi'in kwana. Haka wata shi ma yana da falakinsa da yake kewaye duniya a cikin kwana 28 da 'yan kai, 29 da 'yan kai. To ita kanta wata, ita kanta rana, ita ma tana da falakin da take tafiya a cikin galaxy ɗin da take ciki, cikin inda Allah ya halicce ta. To kuma tana da mustaqar, tana da matukarta, wanda idan lokacin ya zo shikenan al'amarinta za ta zamanto mai biyayya ga umarnin Ubangijinta, za ta zamanto mai biyayya ga umarnin Ubangijinta. Kuma daga cikin isharar da masu ilimi suke gani, su kansu masu binciken ilimi na yanzu ɗin suna ganin da isharar cewa akwai lokacin da ita ranar nan za ta tike, za ta kai iyakarta kenan. To wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya ambata ce tana da mustaqar, matabbatarta, shi ne wanda yake iyakarta.
kuma Allah ya kaimu, Allah ya kaimu da rai da lafiya, za mu zo suratu Yasin, za mu ji tafsirin wannan ayar duk tafsir insha Allah. Sannan tambayar ƙarshe wanda yace, ina yi wa malam fatan alheri, malam na kasance ina da mahaifi wanda yake da tsananin hali sama da shekara 5 baya aiki, baya aiki, mu ne muke ɗawainiyar gidan komai da komai, amma kullum faɗa yake mana, yana zarginmu, yana cewa babu abin da muke masa, saboda yana haɗa mu da misali da 'ya'yan abokinsa, su kuma duk manya ne, suna aiki a wurare masu kyau, mu kuma cikinmu duk babu mai aiki sai hostelling, idan mun yi ƙoƙari, wato sai kai komo, sai fafutuka, idan mun yi ƙoƙari mu nuna masa bambanci tsakaninsu da mu, sai ya ce muna masa rashin kunya, ya ɗauko wani sabon faɗan kuma. Wannan ina neman shawara domin abin yana damuna. E sai kai haƙuri, kowa wajibi ne kai kyautata ma mahaifin da ka faranta masa rai. In ya zamanto cewar yana baya ganin abin da kake yi, to kai ta addu'a Allah ya fahimtar da shi, kuma kai ta isa matuƙa wajen nuna masa kyautatawa. Kuma iyaye a gaskiya yana ɗaya daga cikin abu mara kyau mutum ya rinƙa kwatanta 'ya'yansa, 'ya'yan wani da 'ya'yansa, ko matan wani da matansa. Wannan ba usulubi ne na tarbiyya ba, yana sanya su yaran da zamanto ba su da ƙarfin gwiwa, ba su da aminci da kansu, sai su rinƙa ganin su gajiyayyu ne, ba za su iya yin komai ba, su waɗanda ba samu nasara ba ne a cikin rayuwa, ba za su samu ƙarfin halin cewar za su iya yin wani abin kirki ba, sai wannan ya sanya musu karyewa, su karye a zuci, da zamanto ba su da ƙarfin zuci da azama akan yin abin kirki. Amma yayin da zai zamanto koyaushe ana kana wato kambama abinda yaro ya yi, kana daɗa nuna masa da kyau kana kyautatawa, ko ya za ka nuna masa, to kullum zai rinƙa ganin duk wani abu da aka ce masa yi zai iya shi. To kuma wannan fiƙa ɗin, wannan amincin da yake da shi da iyawarsa bayan dogaro ga Allah, shi ne mabuɗin nasara. Saboda haka iyaye su kula wajen tarbiyyar yara. Sau da yawa yaro tun yana ɗan ƙanƙani da matan aure ma tun ana zaune ana zaman lafiya, ake ruguza musu dukkan wani abu da za su iya yi na tsinana alheri, yayin da ake kamanta su da wani ana nuna gazawarsu, ana nuna cewa an fi su. Wannan ba usulubi ne na tarbiyya ba. Amma wannan ba magana ce ta ka kai ɗa ba, ba magana ce da za ka je ka zaune da mahaifin ka ce za ka biya masa wannan ba, ka ce ya gane, a'a wannan ba naka ba ne, kai abin da yake naka ka ci gaba da ƙoƙarin kyautata masa, kai haƙuri a kan irin abin da yake zuwa maka. Idan Allah maɗaukakin sarki ya yi magana a kan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, a kan cewa kai haƙurin abin da zai biyo baya, ina kuma ga wajen kyautata ma mahaifi, ka kyautata ma mahaifin ka, kai haƙurin abin da zai biyo baya. Allah ya ce wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asaba, kai umarni da kyakkyawa ka hana mummuna, kai haƙurin abin da zai same ka. Saboda haka ka kyautata ma mahaifinka, kai haƙurin abin da zai same ka. Waɗansu bayan Allah ya ba su iyaye masu saurin a faranta musu, ɗan abu ɗan ƙanƙani sai su ta sanya albarka, su ta nuna farin ciki. Waɗansu kuma ba haka suke ba, kowa da irin yadda Allah ya jarabe shi. Saboda haka kai haƙuri a kan jarabawar da Allah maɗaukakin sarki ya yi maka, ka ci gaba da bakin ƙoƙarinka, Allah maɗaukakin sarki yana gani, kuma ka rinƙa addu'a Allah ya rinƙa faranta ma mahaifinka rai da irin abin da kake yi masa na ɗawainiya. Wannan ita ce shawarar da zan bayar, wallahu ta'ala a'lam. Jini. To, mas'alar jini da ake sanyawa a cikin abincin kifaye. To, sai da jinin ake, akwai matsala biyu ce. Akwai matsalar sanya jinin a cikin abincin kifaye, akwai kuma matsalar sayar da jini. Shi a ɗauki jini a sanya shi a cikin abincin kifaye, idan ko kuma ma wata najasa ko mushe a sa shi a cikin abincin kifaye, to wannan mafi inganci, akwai saɓani na malamai a kan cin dabbar da aka sanya ta take cin abin da yake najasa.
abinda yake mafi inganci daga cikin maganganun malamai na sabani shine idan ana jin warin najasa a cikin nama bayan an yanka in kifi ne in kaza ce aka ji wa alamar warin wannan najasa ko karnin irin wannan kiba a jinin ko karnin mushan ko warin mushan aka ji a ciki to ba za a ci ba saboda haka sai amma wai ba za a ci ba mutlakan sai a bari tukuna bayan sun ci wannan abincin sai ya riga ya bujini yayi istihala ya koma tsoka ya canza daga sifar najasa zuwa sifar abin da yake ba najasa ba to sai a ci a lokacin amma a haramta mutlakan wannan kamar yadda yake a masabar Imam Ahmad wannan magana ce mai rauni wannan shine tafsirin masabar Imam Malik rahmatullahi alaihi akan cin naman aljallala idan ko aka tabbatar babu wani wari na najasa a ciki saboda ana sanyawa saboda sauran sinadarai da aka hada ya riga ya kakkarya ita madar jinin har ya zamanto wani abu daban wanda ba za ka ji wani alamar sa ba ɗanɗano ko a wari to wannan za a ci babu wani abu akan wannan amma dan matsala ta biyu dan game da ciniki sayarwa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ya hana cinikin mushe da cinikin jini da cinikin naman al-khinzir kuma a hajjatul wada' ne yayi wannan saboda haka bisa wannan ba zai yiwu ba mutum ya ce zai rinka tattara wannan jinin kamar ko ya je mayanka ya rinka zuwa suna sayar masa da jinin shi kuma yana sayar ma masu hada abincin kaji ko masu hada abincin ko masu hada abincin kifaye domin Allah ya hana cin wannan kudin najasa Allah ya hana ci to yaya za a yi kan mutum ya samu ko kuma kamar waɗanda suke da irin dabbobi da irin mushe masu kiwon kaji idan mushen ya fa idan sun samu mushen zuwa ba za su sayar ba amma idan mutum ya amma babu laifi idan suka ɗauka suka sashi a cikin abincin dabbobi ba dan su sayar ba ko su ba ma wanda zai yi wannan ko su akan kansa su sanya shi a cikin abincin wato kaji ko a cikin abincin kifaye wannan za su iya yi kamar yadda muka ambata ba tare da sun ci kuɗin ba cin kuɗin shine ya ci karo da nasi sarihi wallahu ta'ala a'lam ayar 67 ne ba 69 ba warwaye yayi mana ya jefa mu a daji أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يقول ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون الله جل وعلا يقول وقال الذين كفروا وأنت سكا كافرت سنشي أإذا كنا ترابا ينزو شن إذا مكا كسنشي تربايا وآباؤنا دئيا يمو أإنا لمخرجون mu waɗanda za a fito da su ne daga cikin kaburbura laqad wa'idna hadha haqiqa wallahi an yi mana alƙawarin wannan
nahnu wa aba'una, da mu da iyayenmu, min qablu, tun a gabanin wato zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato tun da, in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai bane face tatsuniyoyin mutanen farko. Wannan aya daga inda akai bayanin zargi ga mushrikai akan shirkar da suke yi wanda take ta saba dukkan dalilai na hankali da Allah madaukakin sarki ya tsayar da su a cikin halitta, kuma aka tabbatar da zargi a gare su akan cewa ba su taki kan komai ba yayin da suke tarayya da Allah a cikin bauta. To sai kuma aka koma ya zuwa ga wato korewar ilimin gaibi ga wani in ba ga Allah jalla wa ala ba, da kuma abinda suke wanda yake a cikin wannan ya kai akwai shuka ga abinda wato suke dogaro da shi na addinin ƙarya da suke yi na yadda da maganganun bokaye da waɗanda suke da'awar kan cewa su ne tsakankaninsu, tsakankanin mutane da gumaka da ake bauta ma. To Allah madaukakin sarki ya bayyana rashin sanunsu da al'amarin lahira, da cewa iliminsu na lahira wato da cewa ba su da sani akan sha'anin lahira illa abinda wato suka riska daga mutanen farko ake ta faɗa akan lahira na korewar tashi bayan mutuwa. To shine kuma sai Allah madaukakin sarki ya bamu labarin daga jinsin abinda kafirci yake sanyawa, shine inkarin tashin alkiyama. Allah ya ce waɗanda suka kafirta an sifanta su da wannan sifa domin a nuna dalilin wannan magana tasu kafirci ne, wato dalilin kafircinsu. Waɗanda suka kafirta a dalilin kafircinsu suna cewa yanzu shin idan muka kasance turbaya da mu da iyayenmu, yanzu za a fito da mu daga cikin kaburbura? To wannan yana daga cikin wato wauta da kafirai suke yi na inkarin tashin alkiyama. To shi tashin alkiyama abu ne wanda yake saninsa daga abinda annabawa suka zo da shi, don ba yadda za a san shi, amma kuma Allah ya sanya alamomi. Yanzu abinda wanda ya halicci sammai da wanda ya halicci ƙasa kuma ya yi mu a matsayin ƴan tsito wanda bamu kai akan koman komai ba, yanzu dan an ce wanda ya wannan halittar zai dawo da mu bayan mun mutu, abu ne wanda yake zai faskara a cikin tunaninmu? Abu ne wanda yake za mu iya ganin cewa wannan abun ai ba zai yiwu ba bayan Allah ya yi abin da ya fi shi? Kamar yadda Allah ta'ala ya ce la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin aktharun nasi la ya'lamun, wallahi halittar sammai da ƙasa ta fi halittar mutane, sai dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Kuma Allah ya ce awalam yarau anna allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ard qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Yanzu wadan wato su masu inkarin tashin alkiyama ba su ga cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasa mai iko ne akan ya halicci kamar su ba, kuma ya sanya musu ajali wanda babu kokonto a cikinsa, tunda komai kana gani Allah ya rataya shi da ajali. Rana tana da ajalinta wanda idan lokacin tashin din lokacin bacewar ta yi a waje dole ta bace, haka wata, haka wuni, haka dare, komai Allah ya sanya masa ajali. Haka rayuwa, kana ganin kowa yana faduwa da cikakkiyar lafiyarsa, amma kawai sai ka ji babu wani sanadi in ba cikar ajali ba, ya fadi ya mutu. To ya sanya ma ajali, ya sanya komai da ajalinsa. To yanzu wanda yake wannan ya sanya ajali kuma ya yi halittar sama da ƙasa, abin mamaki ne don kan cewa ya yi halittar wato zai dawo da mu bayan mutuwarmu, ko kuma don mun zamanto ƙasusuwa rududdugaggu zai iya dawo da mu? Kafiri ya zo ya ɗauki ƙashi wanda ya zamanto fari saboda daɗewa, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu kai kana riyawa cewa wanda ya zamanto ƙashi kamar haka kuma za a dawo da shi, Allah zai dawo da shi rayayye? Shine wanda Allah ta'ala yake cewa a cikin ƙarshen surati Yasin, awalam yaral insana anna khalaqnahu min nutfatin
فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم yazi yace waye zai rayar da kasusuwa bayan sun zamanto rujuddiga bu sun zamanto kasa Allah yace qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwal marratin wa huwa bi kulli khalqin alim wanda ya fayar ya farar da halittar kasusuwan a marrar farko shine zai rayar da su kuma shi masani ne da dukkan halitta komai ya sani a inda aka binne mutum abinda kasa قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ من san abin da kasa take ci daga gare su abin da yake na jikin mutum wanda idan mutum ya zagwanye da fatar da kasusuwan da lakar da komai abin da ya kasa ta cinye Allah ya ce mun san wannan wa indana kitabun hafiz kuma muna da littafi wanda yake mai kiyayewa a rubuce mai saboda haka to wanda yake da wannan sanin to me zai gagare shi yace wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyil idama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun to ashahidin shine aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim yanzu wanda ya halicci sammai da ƙasa ba mai iko bane akan ya halicci tankarsu kwatankwacinsu Allah ya ce bala a'a shi mai ikon ya haka ne wa huwa al-khallaqul alim shi ne mai yawan halitta masani gashi nan kullun kana gani yana halitta saboda haka me zai gagare shi yanzu wanda yayi ka tsaya ka duba sararin samaniya dinnan ka ji irin abubuwan da ake faɗa yanzu kwanan nan ake cewa wai akwai waɗansu wai neo planets sababbin duniyoyi da cewa wato abubuwan wato a taurari waɗanda suke ba ma ganinsu wanda kawai an je an wato an samu zabzaba waves sun kawo bayanansu akwai irin wannan ranar da duniyoyi suke kewayewa a kewayenta wanda ba daɗe da gano akwai wannan ba sai yanzu kullum ana ganin irin halittar Allah yanzu dan wai a ce abinda Allah ya tab abinda Allah ya ce zai yi a harshen waɗanda ba sa ƙarya su ne annabawa akwai abinda zai sa shakka ga hankalin ɗan adam ko musamman Allah ya sanya a cikin rayuwarmu ya sanya mana ayoyi da muke ganin su na halittarmu cewa wannan duniya ba ita ce kadai halitta ba ita ce kadai ƙarshen al'amari ba za mu shiga wata rayuwar abinda yake faruwa a cikin kabari kuma ya nuna mana alama wannan daga baccinmu wannan rayuwa ta nan duniya Allah ya rataye hukunce-hukuncen da gangan jiki ruhi kuma mai bi ne ga gangan jiki in gangan jiki shine yake jin daɗi shine yake jin tsanani amma ruhi shi ma yana samun rabansa na daɗi da tsananin da gangan jiki yake samu to bayan mutuwa akasi ne ruhin shine yake jin daɗi yake azabtuwa kuma yana saduwa da jiki shi ma jiki yakan ji daɗi yakan azabtu kamar yadda za ka ga mutum yana bacci ka ga bacci yake yi amma ka ga har wani lashe baki yake yana mafarkin cewa yana cin abinci babu wani abinci a gabansa ruhin ne yake ni'imtuwa amma ni'imar ta sadu da jikin yana ji to haka fa aka binne ka za ka ji domin bacci misalin mutuwa ne bacci misalin rayuwar barzakh ce a cikin rayuwar barzakh haka za ka ga aka mutum kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna ko kuma ya zamanto rami daga cikin ramukan wuta ya ni'imtu ko ya azabtu kuma wannan ni'imar da azabar duk da yake da ruhi take saduwa mubasharatan amma yana da ittisali tare da jikinsa kamar yadda ibnu qayyim rahmatullahi alayhi ya bayani a cikin littafinsa ar-ruh sannan kuma mataki na uku ita ce rayuwar da za a sake komawa wadda zai zamanto da gangan jikin da ran za a sake haɗar da su amma haɗuwa wadda take ba za su sake rabuwa ba har abada ita ce rayuwa ta dindindin da ruhin da gangan jikin za su haɗu su biyun su samu ni'ima madawwamiya ko kuma su kasance cikin azaba madawwamiya wannan annabawa su suka zo da sanin wannan kuma ba hanyar da mutum zai iya sanin wannan illa da labarin annabawa shi yasa ɗaya daga cikin
liste daga cikin fassarar balidaraka ilmuhum fil akhirah, ilmun su a lahira ya raunana, wato ba su da hanyar da za su san wannan. Bal hum fi shakkin minha, bar suna cikin shakka ne akan lahira. Bal hum minha amun, bal su makafi ne ga barin sha'anin lahira. To annabawa su suka bude idan bayin Allah su gane sha'anin lahira da abin da ke gaban su, cewa akwai lahira. To amma kafirai su suna inkari, daga cikin inkarin da suke shi ne suna ganin ba zai yiwu ba, baya daga cikin kudura Allah a ce ya dawo ya fito da mu da iyayenmu bayan mun mutu, kamar yadda suke faɗa. To wannan kaga inkari ne ga kudura Allah. Suka ci gaba da cewa laqad wa'idna hadha, haƙiƙa wallahi an yi mana alƙawarin wannan, ai wannan tayarwa da yake ita suke so su yi magana a kanta. Nahnu wa aba'una min qabl, da mu da iyayenmu tun gabani ai an gaya mana, gashi kuma har yanzu ba mu gani ba. To saboda haka wannan dalili ne akan me, akan rashin yiwuwarsa. Suka ci gaba da cewa, suka ce in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai bane sai tatsuniyoyin mutanen farko, wato abubuwan da annabawa suke faɗa na tashin alkiyama da irin abin da zai faru. Tatsuniya ce, kissoshi ne da ake bama mutane labarinsu, wato tatsuniya ce da za a ce ku zo mu ji ta. Isa matuƙa wajen wato kada ma mutum ma ka taɓa kai hankalinka kan kai tunani, wato wannan tatsuniya ce kawai, wato kamar zance ne da ba shi da wata ma'ana, ba shi da wani abu na ilimi, ba shi da wani abu na gaskiya, kawai ana yi ne domin a yi nishaɗi. Hirar ƙarshen dare ce, in an zauna a cikin farin wata don a hirar da za a ɗauke hankalin jama'a da daga tsawon dare lokaci ya zo ya wuce. Isa matuƙa wajen istighfafi da karanta wannan al'amari babba wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce saqulat fis samawati wal ard, al'amarin tashin alƙiyama ya nauyaya a sama da ƙasa. To amma su kuma kafirai suka ce wannan ba wani abu ne illa labarukan mutanen farko, wato abubuwan da annabawa suka zo da shi suka faɗa suka sanya shi a matsayin labarurrukan mutanen farko. To anan Allah maɗaukakin sarki bai yi raddin maganar su ba, da abin da ya yi raddin maganar su a kamar a inda muka ambata a ƙarshen suratul Yasin da kuma a ƙarshen suratul Isra. Da a ƙarshen suratul Isra ya ce awalam yaraw anna allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ard qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi, da kuma na ƙarshen suratul Yasin wanda muka ambata na wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, inda ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum. A ƙarshen suratul Ahqaf kuma awalaysa alladhi khalaqa as-samawati awalam yaraw anna allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. To kaga shi duk waɗannan an yi raddin inkarin nisantawar yiwuwar wato tayarwa bayan mutuwa ta hanyar musun ƙudurar Allah. To amma anan sai Allah maɗaukakin sarki ya yi narko, anan sai Allah maɗaukakin sarki ya yi narko ya ce qul siru fil ard, ku ce ne musu ku yi tafiya a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa kana aqibatul mujrimi, ku duba ku gani yaya ƙarshen waɗanda suka yi ijirami masu yi ma Allah laifi, yaya ƙarshensu ya kasance. Waɗanda suka zamanto masu yi ma Allah laifi ƙarshensu laifinsu ya zamanto abin ado, koko sun ci gaba da laifinsu, al'amarin sun ci gaba da laifinsu ƙarshensu bai zo ba, bal ƙarshensu ya zo. Ku duba ku gani yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata annabawan Allah yake, ko waɗanne Allah ya yanke bayansu. Allah ya yanke bayansu ya tsarkake ƙasa daga laifin da suka kasance su nemi Allah. A cikin suratul an'am sai ya ce qul siru fil ardi thumma nzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku yi tafiya a bayan ƙasa sannan ku duba yaya ƙarshen masu ƙaryata annabawa ya kasance. To dama domin maqsudin shine waɗanda suke faɗan wannan magana na ƙaryata tashin alƙiyama suna ƙaryata annabawa ne. To wanda ku ya ƙaryata annabawa ku yi tafiya a bayan ƙasa ku gani ya ƙarshensu ya kasance. To kun ga wannan wa'idi ne kenan, narko ne, ban tsoro ne. A suratul mu'minun ya gabata a tafsirin da muka yi bara ko ba a yi bara waccan, kwatankwacin wannan ayat ta zo. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَقَالُوا أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا
إنا لمبعوثون لقد وعدنا هذا لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأول كان سكتي أئذا كنا عظاما أئذا كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون نعم أتكين سورة المؤمنون وقالوا أئذا كنا ترابا وعظاما وقالوا أئذا كنا عظاما أئذا كنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين a can sai aka jinkirta fadan hada aka kaddamar da nahnu wa abauna an yi mana wannan alƙawarin da mu da iyayenmu domin sunu domin maqsudin sunu na cewa an yi musu ƙarya da su da iyayensu amma anan sai aka kaddamar da hada alladhi huwa alba'th shine tayarwa an yi mana alƙawarin wannan tayarwa da yake su abin da suke so su yi suka akai kenan to a can yayin da suka fadi wannan لقد وعدنا هذا نحن وآباء لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين سألا تقول لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سألا يكاو أبو بوا لذات سنياسو وتسجطورو نواسا دا قدر الله يتي وانيني يكي دا كسا دا أبن دا ديكي تكينت أنكم كسا كنا سنيا قل من رب السماوات السبع ورب الأرش العظيم قل من رب السماوات والأرض ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون كان سيأكا جيجي تاسو دبيان قدرة الله شوى واند يكي وانن شيني ذاكو شيء ياتي زيي كوشي بزي إيابا har abin da yake fada ya zamanto wato asatirul awwalin nan kuma sai aka yi da narko aka ce to ce ne musu ku yi tafiya a bayan kasa waya ya karshen waɗanda suke karyata annabawan Allah wanda aka ambata aka ba su sunan al-mujrimu masima Allah laifi don babu laifi irin karyata mai gaskiya babu laifi irin karyata mai gaskiya domin duk wanda ya karyata mai gaskiya zai karyata da gaskiya wanda ku diya kariyata da gaskiya to babu wani abu bayan gaskiya sai bata tabbas batacce ne saboda haka suka cancanci sunan da Allah ya kira su anan da cewa al-mujrimun masu ma Allah laifi to sannan sai Allah ta'ala ya ce wala tahzan alaihi sai ya fuskanci kitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace kada kai bakin ciki akan su wato kada kai bakin ciki akan kariyata kan da suke yi da bujirewa da suke yi wala takun fi dayqin mimma yanqurun kada ka kasance a cikin takura daga abin da suke wato shiryawa na makirci abin da suke shiryawa na makirci kada ya sa ka takura zuci ka ji kan cewar wato wannan al'amari ya tsananta a gare ka Allah madaukakin sarki yayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam rarrashi da wannan umarni kan cewa kada ya bakin ciki saboda kafircin da suke da kareta wanda suke da bujirewa da suke yi ya kasance abu ne wanda yake mabuwayi a gare shi saboda kamalar jin dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kokarin sa na isar da sakon Allah yanda zai zamanto ya isar da shi yanda Allah yake so kar ya zamanto akwai tawaya daga bangaren sa wanda tawayar ita ce za ta sanya har ya zamanto masu wanda ake so su gaskata ba su gaskata ba wato ba ganin laifin su yake ba shi yana ganin taqsirin sa ne to shi yasa Allah yake rarrashin sa yace kada kai bakin ciki a kansu saboda wanda dama yake ba niyyar yayi tunani akan gaskiya yake ba to baka da iko a kansa baka da iko a kansa to shi ko bakin ciki da damuwa baya tsina na komai shi yasa daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi shine neman tsarin Allah daga al-huzn Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan ko min al-hammi wal-huzn di yazo da riwayar guda biyu ina roƙonka ina neman tsarinka ya Allah daga alham damuwa da kuma bakin ciki bakin ciki alhuzn akan wato abin da ya riga ya wuce ne kai ta bakin ciki a kansa kan cewa ya aka yi bai kasance a yanda kake so ba alham kuma shine damuwa akan abin da zai zo dukkanin su kowanne daga cikin su damuwa ne shi na abin da zai zo nan gaba shine kai ta damuwar menene ƙarshen al'amarin zai kasance ka shiga cikin wato lissafi da hankolan sanin kana so ka ga yaya al'amarin zai kasance ka shiga cikin damuwa ko
kowanne daga cikin su illa ne ga dagaran dan adam domin shine yake hana mutum ya tsina na komai a cikin rayuwarsa domin zai zamanto ba zai samu tafa'uli ba zai samu kyakkyawan zato wanda shine zai sa shi ya zabura wajen neman abin da zai amfane shi ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan yace ihris ala ma yanfa'uka kai kokarin abin da zai amfane ka wala ta'jab kada ka zamanto wato mai rauni na tunani to raunin tunani shine zai sanya ka ka zauna kai ta damuwa kana ta kana ta sake-sake kana ta bakin ciki kana ta kuka cewa ai kaza ne ya faru ai kaza ne kullun kai ta cewa ai da ma kaza ya faru da nayi kai ta waka amma ka kita shi kai to saboda me saboda ka riga ka ruguje a cikin zuciyarka to shi yasa Allah madaukakin sarki yake tararashin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda a cikin wannan akwai darasi a gare mu kan mu guji dukkan abin da zai zo ya sanya mu ta bakin ciki akan abin da ya riga ya wuce in a riga ya riga ya wuce kace qaddarallah wa ma sha'a fa'ala Allah ya riga ya kaddaro abin da Allah ya so shi yake yi kada ka koma ka ce da nayi kaza da nayi kaza da abin ya kasance kaza domin wannan shine zai bude maka kofar shaytan to wannan abin yana faruwa gare mu a cikin rayuwa kullum to amma ya faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin mafi girman al'amura kuma ga irin irshadin da Allah madaukakin sarki yayi masa kuma shi kansa sallallahu alaihi wasallam akan haka ya kasance sai mu koyi da shi to sannan Allah madaukakin sarki yace wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin in kun kasance masu gaskiya wato tunda kun ce tunda wato ai ana ce musu wannan azabar ta Allah za ta zo musu tashin alkiyama zai zo musu to kuma sun ga abinda suka kawo na shakka a kanta bai yi tasiri akan a daina gaya musu ba a ce a to fa maganar da suke faɗa babu sauran hujjar da za a gaya musu an ci gaba da ƙwanƙwasarsu akan cewa tashin alkiyama din nan zai zo da hujjoji daban-daban wanda yake yanzu wanda yake ya rayar ya faru farkon halitta mayar da ita shine zai zamanto kan cewa ya fi gagara a gare shi wa huwa alladhi yabda'u alkhalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi shine wanda ya faru halitta sannan yake dawo da shi kuma wannan ya fi sauki a gare shi to an ci gaba da gaya musu haka to sai suka ce to bari to yaushe ne zai zo wannan ba yana nuna kamar kan cewa kenan wato in ma mu kaddara kan cewa akwai shi to yaushe zai zo suna ganin kan cewar wato yau da gobe sun kwana sun tashi lafiya an yi musu narko narkon bai zo ba kamar yadda mutanen annabi salih suke gaggauta zuwan mummuna maimakon su nemi gaggawar saukar tuba da rahama daga Allah to su ma abin da suke yi kenan mushrikan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato wannan shine fito na fito da Allah wato in ma azabar ce yaushe za ta zo a gaya mana umma azaba ce yaushe za ta zo kuma suka rataye wannan da gaskiya wato in kuntum sadiqin wannan a cikin wannan akwai wato kangara irin ta kafirai domin su suka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam da sifar as-sadiqul amin mai gaskiya mai amana amma gashi kuma suna rataye maganar da yi da cewa in ku masu gaskiya ne yaushe kuma suka koma daga sifanta shi da mai gaskiya ya zuwa ga rata ya shi da shakka akan cewa shin yana da gaskiya to kaga wannan tufka da warwara suke yi to amma sun faɗi wannan saboda me saboda jayayya da Allah kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa innahum la yukadibunak walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadu su fa kafirai ba ƙaryata ka suke ba sai dai suna musu ne da ayoyin Allah to saboda musu da ayoyin Allah rashin ganin girman Allah suke faɗan wannan yaushe ne alƙawarin zai zo mana in kun kasance masu gaskiya to sai Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu raddi da cewa ula asa an yakuna radifa lakum ba'dhu alladhi tasta'jilu ce ne ga ya musu cewa hakika sashen abin da kuke neman kuke gaggawar saukarsa ya kusace zo muku wannan asa ta tarajji wanda take nuna wato ana kauna ba at-tarajji ba ta zo ne a babin na tarajji bane baba ta zo ne a babin kaunar kusantar zuwan ba a'a ta zo ne dan tabbatar da kusantar zuwa saboda haka narko ne wannan ita asa tana zuwa wajen kwadaitarwa da kauna amma anan ta fuskar mushrikai
Allah ya an kawo ta ne da ambatanta hakiki cewa alƙawarin azabar da ake musu sashin sa ya kusan zuwa wato ba'du sashi ne ba ma wai duga baki ɗaya ba kuma shine abin da ya zo musu din ranar yakin badar aka karkashe su aka tarwatsa taruwar su Allah ta'ala kamar yanda yace sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur za a tarwatsa wannan taro nasu su juya baya suna masu tserewa abin da ya faru kenan lokacin yakin badar to wannan sashi ne daga cikin abin da suke gaggawar zuwan sa suna cewa mata hadhar wa'du in kuntum sadiqin to sannan sai Allah ya ce wa inna rabbaka ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna aktharahum la yashkurun hakika ubangijinka wallahi ma abucin falala ne ga mutane sai dai mafiya yawan su ba sa godewa wannan taukidin da aka yi fuskantar da maganan ne zuwa ga mutane wa illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Allah ma'abucin falala ne ga mutane saboda haka rantsewa da aka yi da Allah ya ce wa inna rabbaka lazu fadlun wannan lam din lam ce ta rantsuwa lalle ubangijinka wallahi ma'abucin falala ne ga mutane wato wannan janyo hankali ne gare su masu ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam masu ƙaryata tashin alkiyama masu cewar yaushe ne alƙawarin azabar zai zo ya zo mana mana a shirye muke kamar yanda suke faɗa in dai wannan gaskiya ne daga ubangijinka ai mana ruwan tsakuwan kwani daga sama ko azaba mai raɗaɗi ta zo mana to duk da wannan abin da suke faɗa sai Allah ya ce to ubangijinka fa ma'abucin falala ne ga mutane don wannan wato ya sanya wanda yake da rabo daga cikin masu wannan tsaurin kan wato wannan ya tausasa zukatansu ya tsaya ya tunani akan irin falalar Allah ga mutane irin falalar da Allah ya yi ma mutane ya aiko musu manzanni su bayyana musu abinda ba su sani ba kar ya kama su ba tare da hujja ba domin Allah yana da iko ya sa mu rayu a nan duniya tunda ya ba mu hankali ya ba mu yanda za mu gane ayoyi ba tare da ya aiko mana manzanni ba ya mana uku ba amma shi ne ya sanya ma kansa ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta naba'atha rasula ba za ni azaba ba ba mu kasance masu azabtar da mutane ba har sai mun aiko da manzanni to wannan falalar Allah ce ga mutane kuma manzannin nan ya sanya musu dukkan alamar da za ta sa a gaskata su daga ainihin zatinsu daga halittarsu da ɗabi'arsu da halinsu sannan kuma da ayoyi wanda ya ba su to wannan duk irin falalar Allah ce ga mutane ya daga cikin falalarsa ga mutane ya saurara ma mutane ba zai gaggauta musu yin azaba ba duk da suna cewa a zo mana da azabar mana saboda jahilci su saboda jahilci ba sa gani fiye da nan insu ba sa hangen nesa amma shi Allah ya san abinda ba su sani ba to saboda cikakken saninsa kuma da ya zamanto mai cikakkiyar rahama sai ya kyale jahilcin nasu bai gaggauta musu hukubar da suke faɗa ba domin shi Allah ba mutum bane wanda in za a takale shi a ce a ni kuke faɗa to gashi nan shi Allah ba a takalarsa ba a harzuka shi ba zai yi abu ba a bisa cewar dan an harzuka shi zai yi zai yi abu bisa iliminsa ne da iradarsa da kuma haƙurinsa da saninsa da abin da dacewarsa da hikim da tsarin Allah da tsarinsa domin mu ne muke ganin abin mai tsawo ne shi Allah komai yana cikin tsarinsa saboda haka babu wani abu wanda yake zai zamanto zai sanya shi yayi abu kafin lokacin ajalinsa saboda cikakkiyar saninsa da cikakken ikonsa ya riga ya gama tsarinsa saboda haka ba zai canza tsarinsa ba dan kafircin kafirai ko dan da'ar masu da'a tsarinsa shine tabbatacce to duk wani ya daga cikin falalarsa kuma tare da cewar tare da kafircin kafirai ya ci gaba da azurta bayinsa ya ci gaba da amsa addu'o'insu in sai shiga cikin teku suka manta da gumakan nasu suka ringa daukan gumakan suna jefa su cikin ruwa saboda su rage nauyin kwale-kwale dan a tsira duk sun yi wannan suka kama suna kiran Allah sannan suna komawa kan tudu su je su sake sassako wani fi amma duk da haka yayin da suka yi wannan Allah ya amsa addu'a su ya tsirar da su in an yi fari in sun yi fari sun ce Allah ka yaye mana Allah ka yaye mana sun yi azantar da kai ya amsa addu'o'in su amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su ya yaye musu bakin ciki in suna rashin lafiya suna wayyoni Allah wayyoni Allah ya amsa musu ya yaye musu sanannu duk wani daga cikin falalarsa
to shine sai Allah yake tunatar da shi amma ya fuskantar da khitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal maqsud abinda ake nufi su abinda waɗanda ake nufi da shi masu sauraron wannan yace hakika ubangijinka ma'abucin falala ce mai girma shine ma'anar tankirin da aka ce lazu fadli fadl din aka mai da ta munakkara domin an nuna cewa ma'abucin falala ce mai girma falala shine abinda baka cancanta ba ai maka ba wani wanda ya cancanci wani ihsani daga Allah amma duk abin da kaga Allah yayi wato kyauta ce kawai mahdul fadlan saboda haka yaushe zaka ce dan kaga Allah ya baka dukiya ko dan kaga Allah ya baka basira ko Allah ya baka ilimi ko Allah ya baka karfi ko Allah ya baka kyan halitta kace inna ma utituhu ala ilmin indi an bani ne saboda wani ilimi da nake da shi shi wanda ba a bashi ba shi bashi da ilimin saboda haka tsagwaran falala ne amma Allah yace walakinna aktharuhum la yashkurun sai dai mafiya yawan su ba sa gode ma Allah ba sa godewa akan ni'imar da ya musu su san shi su gaskata annabawansa kuma su daina wannan tsaurin kansu ce to ka zo mana da azabar mana ai sa dan ji tsoro to sannan sai a bisa wannan ya zamanto wa'azi ne da uslubin tunatarwa da ni'ima inda shi wa'azi akan yi wa'azi da gargadi da narko da tsoratarwa kan azaba to kuma akan yi wa'azi da tunatarwa da ni'ima saboda idan ka tuna ni'ima wannan zai sanya ka ka so Allah zai sanya ka ka ji kunyar Allah yace yanzu me nayi Allah ya mun wannan abu yanzu bana ji kunyar Allah ba bana ji kunyar Allah ba wannan hanya ce da gaskiya take shiga cikin zuci shi yasa alqur'ani ya kirayeye yau in yayin uslubin tsoratarwa gobe sai wani lokaci kuma sai ya uslubin kwadetarwa to kaga a cikin narko da ake yi da cewar abinda kuke gaggawar cewa ya zo muku sashen sa ya kusa ya zo muku tabbas to amma kuma ubangijin kuma ma'abutan ma'abucin falala ne yayin da ya jinkiri ba wai dan bashi da ikon ya gaggauta zuwan nasa ba saboda falala ne gare ku wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linu kuma lalle ubangijinka wallahi yana sanin abinda zukatansu suke kulle suke boyewa da kuma abinda suke bayyanawa saboda ka abinda suke boyewa a cikin zuciyarsu na rashin ganin girman Allah ko kuma suke boyewa na cewa sun gaskata amma ba za su yi imani ba to Allah fa bi ya sani Allah ya san abinda suke boyewa kuma ya san abinda suke bayyanawa saboda haka a cikin wannan shi akwai tahdidi akwai ban tsoro cewa Allah ya san komai to ka san in kasancewa Allah kai kuma ka san abin da kake faɗa ka san abin da ke cikin zuciyarka wanda wani ba zai taɓa sani ba sai dai abin ne ka da shi to idan aka tunatar da shi aka ce maka Allah fa ya sani to wannan babban wa'azi ne a gare ka kuma wannan shi ne ainihin ka bauta ma Allah kamar kana ganinsa in ba ka ganinsa ka san shi yana ganinka wannan maqamin ka zamanto mai kiwon Allah mutum zai kasance yana ta bayyana wani abu yana ta bayyana wani abu amma a zuciyar ga wani abu in ya tunani ya yi ma zuciyarsa faɗa ya ce Allah fa ya san wannan abin da nake to ya rage wannan ɗan yaudara ya rage wannan ɗan rashin gaskiyar ya rage wannan ɗan riyar ya rage wannan rufa-rufar da yake wa mutane ya rage wannan tsammanin da yake yana wasa da hankalin mutane in ya san cewa Allah yana gani to sannan Allah ya ƙarfafa wannan ya ce وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين باب وانا أبو ميسانا نمقويا أتشكين سما كو أكسا فاتشينا تشكين لتاكي مبين واتو باما كوي الله ياسين شبا يا رب تاش دو وانا أبو وان ديكي يشي غرنسي وجم قويانسا الغائبة shine wato shay'un fi ghayatil khafa abin da yake a cikin matukar koyuwa a cikin matukar koyuwa ko a sama ko a ƙasa yana cikin littafi mabayyani kun ga shine wannan Allah yake bada misalin wannan da cewa wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha a cikin daji ganye ay iska ganye ya fadi ƙasa baki ya shi zai kashe ba ba wani abu zai ba kawai ya faɗo to yan wannan faɗowar da yayi wannan ganyen yana cikin littafi mabayyana
abinda kake ganin insignificant ba shi da babu wani abu da ya rake da shi na al'amari kai anaka tunanin to ilimi ne daga cikin ilimin Allah ba kuma kawai Allah ya san shi ba ya rubuta shi to wannan aya ta karfafa wannan dan ka san wato yalwar ilimin Allah da ratayuwarsa da komai da komai ka ji tsoron sa saboda cikakken sanin sa to anan sai kuma Allah mu zamu shiga gabar yanda shi wannan ilimi na Allah Al-Qur'ani da Allah madaukakin sarki ya bayar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dalilin wannan ilimi Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ya ba mu ikon nisantarta Allah ya sanya mu ga manto jagorori ga masu tsoron Allah akwai ƴan uwanmu da suke da marasa lafiya a asibiti akwai wani dan uwa daga cikin wanda suke halarta wannan majalisi akwai yarinyarsa da aka ta kasance da huji a cikin zuciyarta kai kankanuwar yarinya muna roƙon Allah duk waɗannan ƴan uwa namu da wanda suke mana wasiya da wanda ba su mana wasiya ne musu addu'a ba Allah ka ba su lafiya Allah ka inganta musu lafiya Allah mu kuma da muke da lafiya Allah ka inganta mana lafiya Allah ka sanya lafiyar mu ta zamanto ganima ce zuwa ga bautar Allah Allah yayi waɗanda suke hannun waɗannan mabarnata muna roƙon ka Allah ka kubutar da su Allah ka kawo mana sauki a cikin rayuwar mu a cikin al'amuran da wannan al'umma take ciki Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين